Abubakar Muhammad Gada. Na gaishe ka dan gulabi ban kefi, to Allah ya ja da kwanan babana. Na ji ana faɗi ana sai oga, na ji ana kira ana sai oga. Oga ka riga da ka ja zuga, yau dai babu wanda zai maka burga. To gaba dai mai gida ka zama taurari, ka zama jingina bangon alkhairi. Na yabe ka ya ba zan kyamince ba, kuma kyauta gare ka ne ba zambo ba. Mai san gaskiya ba za ya ji tsoro ba, yau dai ka raba wa kowa ya karba. Ai zaki cikin dawa shi sarki ne, sannan arziki alamar girma ne. Chairman Teachers Service Commission, Allah ne yake ta maka promotion, sannan kai kake da amsar duk question. Sa'a dai ga mai taimakon da bai san cuta.